الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام البررة الذين نصروا رسول الله. ya kuma soya wannan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta waɗannan da suka tsaya kyan tsayin daka ba su canza ba suka taimaka wajen ganin sabon na Allah ya bukata ina muku marhabin da bari da sallama da musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. A yau zaman mu na ci gaba da mukaddima kan raddin shubuhohin da dan uwa Abu Abdullahi Hamza Uba Abubakar Kabawa ya kawo wanda ya sa musu suna shubuhohin Shi'a a mahangar shari'a, wanda daga baya sai muka ga abubuwan da ya tuttaba da kuma irin abubuwan da ake yadawa. Ban sani ba jiya an sami Sunna TV an daɗe ana ba mu labarin cewa yanzu a cikin satellite akwai wata tasha wanda ake kama ta Africa TV gidan kudin area kan attachment ana iya samun tuntun da kira wanda yake hada a satellite ya zo ya samu. To kusan lokaci na gaba ɗaya na ba da shi ne a wurin kallon irin abubuwan da ake yada a wurin, sai na ga mutane da sani da wanda ban sani ba na wa'annan masu kiran kansu a halin suna wanda da suka ɗauki sunan, amma dai ana an kiransu da suna wahabiyawa saboda in kai kaɗaita su da zala kawai ba ta yi musu adalci ba, saboda ba dole ba ne ra'ayin ba ɗaya zama na yin zala, amma mafi yawansu za ka fi kiransu da 'yan salafiya a yanzu da wannan sabon sunan, wanda aka iske cewa an kirkiri tashar ce kusan domin tabbatar da ra'ayi irin wannan na mai mutu ne a kai na wajen wanda su tabbatar da sabonsu su kuma kora wasu, kamar yadda suka kira abin da sunna ce, kuma suna fassara sunan ne da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam suke ne tare da bamu da magana a kai nan gaba a tarihi zai bayyana asalin sunan sunna daga ina ya samu asali, amma yanzu tunda magana ce ta sunna ana za a tabbatar da sunna ne a yanki bid'a ko to insha Allah mu da sunna mu ga waye ahlus sunna na gaskiya waye yake kan sunna, saboda sunna dai ta manzon Allah ne. Sunna ne suna magana akan tabbatar da sunna ta manzo, kuma cikin masadar da suke da ake takama da shi duk musulmi suke ittifaki a kan wannan su ne jigogi a masdari na shari'a shi ne alkur'ani da mai da sunna, duk da fassara sunna ya sha bambam. Su a bangaren su za su ce sunna shi ne yana nufin maganar magana aular rasul wa fi'lu wa taqriru, mu kuma mabiya masamin al-baiti muna gamewa mu ce qaulul ma'sum wa fi'lul ma'sum wa taqriru, maganar manzan Allah ko aikin manzan Allah ko abin da ya ga ainihi a gaban sai tabbatar ya yi gani ba ya amince da shi ne sunna. To a kan wayannan sunna din da mu da su wanda muke yi tufaki da kuma alkur'ani shi ne masdari na farko, sannan sunnan ma'aiki su ne hadisi. Da ya sa ake cewa ƙur'ani da hadisi saboda hadisi ya kunshi mafi tsoka ne, amma abubuwan da aka nakalto mana na aikin manzan Allah ko abin da aka yi a gaban sai tabbatar. So insha Allah a wannan tafiya in za mu kokari mu ga yi wannan, amma sai dai akwai wata shimfiɗa da Malam Kabiru Kabawa ya yi amfani da shi, wai Malam Abubakar Kabawa a cikin wannan littafin wanda ba shi ansa ya zama dole. Wannan ko ya yi bayani ne akan wasu daga shugohin da 'yan shi'a suke amfani da su, shi ne cikon kamar mukaddima kafin ya fara kawo shugohi din, wanda ga abin da yake cewa kafin fara bayani akan wasu daga ciki waɗannan shugohi da 'yan shi'a suke amfani da su
wajen yaudarar mutane. Yana da kyau al'umma su fahimci ƙa'ida guda ɗaya muhimmiya. Wannan ƙa'idar ko ita ce ƙungiyar shi'a tare da kashe-kashenta ƙungiya ce da aka kullo da ita aka kuma gina ta akan tushe mara asali. kun ji abin da mutum yake cewa an gina ta ne akan tushen da bai da asali. za mu gamu da shi wai bai da asali, tushe na ƙarya da son zuciya. akan haka aka gina ne shi'anci. saboda haka duk wani dalili da 'yan shi'a za su kawo wajen yada akidunsu baya wuce ɗayan dalilai guda biyu. ɗayan dalilai guda biyu. in ji malam kabiru wai malam abdullahi kabawa. daidai da wayannan dalilan ga sunan na ɗaya, ko dai dalili na ƙarya kamar hadisai marasa tushe da asali wanda ba su da tushe ba su da asali, wannan shi ne na ƙarya ɗin kenan. ko kuma gurbataccen tarihi wanda aka kawo da su muke kama mutane ji. na biyu, ko ya zamo su yi amfani da ayar alkur'ani da hadisai ingantattu wanda su sun inganta. wato yana son ko ta ko ina ne da abin da zan kawo kanka yadda da shi ɗaya za ka ke tsoro kanka yadda da shi. can gurin in ka kawo ya ce gurbatattun hadisai ne, tarihin da ƙarya ne, ko kuma a za su kawo maka hadisai da ayan ƙur'ani ne ingantattu. alƙur'ani da hadisai ingantattu ko tabbataccen tarihi wanda na gaskiya ne, tarihin ya tabbata, amma waɗanda ko alama ba su da alaƙa da aƙidunsu kamar mutane su saurara. shi ya yi tsammanin cewa in ya faɗa kawai shi kenan annabi ne kai mala'ika jibril ka haifo ka, ta ina maganar ka take hujja? karantawa kai ka gano, ka bari mu zo da littattafan da kake cewa ƙarya ne mu karanta sauran mutane su saurara. waye gaya maka mai magana da harshen hausa gabo ne, wawa ne? waye gaya maka bai san abin da yake yi ba? waye gaya maka kai kadai ke da kwakwalwar gane magana ta gaskiya da ta ƙarya? ka kyala mutane su saurara. a cewa yi ba su da alaƙa da aƙidunsu, saboda babu ta yadda za a yi ayar alkurani ko ingantaccen hadisi su goyi bayan ƙarya. alhamdulillah, su kaga kenan idan aka samu ingantaccen hadisi ya goyi bayan shi'anci ko wata aya ta alkurani ta goyi bayan shi'anci, wanda yana nufin shi'anci ƙarya ne ko ba ƙarya ba? da gaske ne. ba yadda za a yi ingantaccen hadisi ko aya alkurani ta goyi bayan ƙarya. to shi ya riga ya gina ya ce ƙarya ne. maimakon mu koma mu gani, mu koma cikin alkurani da hadisi mu ji wace aƙida ce ayan alkurani da ingantaccen hadisi ya goyi bayan ta tsakanin mu da kai, wanda insha Allah a wayannan turare masu albarka shi za mu dinga tattaunawa ɗaya bayan ɗaya, kuma za ku sha mamaki abubuwan da malamai suke ɓoyewa a littattafai a busne a littafi. to za mu zo da littafin nan mu ɗauko shi shafi mu karanta mulu, saboda sun ce ana yaudara ne. an gane ya ce alkur'ani ba za su taɓa goyon bayan ayin alkur'ani ko ingantaccen hadisi su goyi bayan ƙarya ba. haka ne, domin shi ubangiji gaskiya ne, maganarsa ma gaskiya ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gaskiya, kuma dukkan maganganunsa suke gaskiya. babu kuwa ta yadda za a yi Allah da manzansa su goyi bayan ƙarya. wannan haka ne, ba zai yi ba. kamar yadda gaskiya ba za ta taba goyon bayan son zuciya ba, har yake kawo ayar Qur'ani da ke tabbatar da haka. yake cewa Allah subhanahu wataala yana cewa da a ce gaskiya, wannan tunanin a cikin ayar suratul mu'min aya ta 71, inda Allah ta'ala yake cewa
zuciyarsu to da lallai da sama za ta bi son zuciyarsu to lallai da sama da ƙasa da duk abin da ke cikinsu ya ruguje ya lalace. Don haka 'yan shi'a sun kauce hanya. Yanzu wannan dalili fi sabilillahi mu da kaiwa yake karya. Wannan ayi bai alakanta da shi a ina aka ambaci shi an ce a ciki. Kawai saboda ka ce karya shi kenan sai zama karya. Kamata ya ka kawo karyar. Nan ayan nan tana magana cewa da a ce Allah subhanahu wataala da a ce gaskiya za ta bi san zuciyarsu susuwa. A nan ta yi magana akan shari'a akan kowane mutane, kowace aƙida ɓatacciya. To lallai da sama da ƙasa da duk abin da ke cikinsu ya ruguje ya lalace. Wannan haka ne mai yadda kenan duk abin da kaga ayat Qur'ani ya goyi baya, ingantaccen hadisi ya goyi baya, wannan na nuna maka sabon daga Allah subhanahu wataala. Wannan shine muhimmin abin da ya kamata mu gani. Don haka yan shi'a sun kauce hanyar ji ta gaskiya, sun kuma bace wajen kafa dalili ko abinda dalili yake nuna, sun bace akan daga cikin mafi shaharar abubuwan da 'yan shi'a suke tinkaho da su suke kuma yada su a cikin al'umma, akwai shubuhohi kamar haka. Wannan shubuhohi su ne muka ce insha Allah za mu tsaya tsayin daga a tsawon 'yan kwanaki muna tattauna su, amma kafin nan dole ne sai mun yi shimfiɗa a wajen bambancewa ƙa'idoji da bahasanmu zai dogara su. Jama'a, manzo sallallahu alaihi wasallam shi Allah subhanahu wataala ya sa mu a wajen shine authority a wannan addini. Don haka daga Allah sai manzon Allah. Duk wani wanda ba manzon Allah ba wanda yin manzon Allah baya gaba da manzon Allah. Wannan shine ainihin aqidar da dukkan musulmi suke imani da shi, cewa ba za ka zama musulmi ba sai ka yi imani da Allah da manzon Allah. Akan haka ne ma mu duk wani abu da ya saba wa manzon Allah, kowaye ko daga kowaye matakan karara manzon Allah ya ce shi ma ya ce mu wajen waye magana da za a karba ta manzon Allah. Za mu kyalata wancan yadda ake kiran washe a tarihi mu ɗauki ta manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin nan, sai zama na wanda suka yi suna da yawa kuma sun yi sabani a cikin sahabbai an samu karkasuwa kamar yadda za mu gani a tarihi. Wasu suka saba suka zama shi'a ta sayyidina Ali, su ma sahabbai. Za mu zo da littattafai da tabbatar wanda ainihin yankon malaman ahalin suna suka tabbatar da cewa suwa da cikin zafai yan shi'a. Akwai wayanda su ko ba shi'a ba, saboda haka wayanda suka hakaito mana hadisai suka gangaro zuwa wajen bangarori ne. Akwai bangaren shi'a, akwai bangaren wa sunna, kuma kowanne yana cewa wannan hadisan nawaye na manzon Allah. A nan gurin akwai hadisan da aka yi ittifaki tsakanin bangaren ahalin suna da bangaren mai yan shi'a. Wannan hadisan da aka yi ittifaki a kansa kuma hanyar da aka nagarto waɗannan hadisan suka zama ingantacce ta fannin malaman ilimi na mazaje wayanda suke bin diddigi akan halayyar marwaita hadisi, suka tabbatar da ingancin marwaita waɗanda ta bangarorin da kai, ta bangaren shi'a da bangaren suna, to wannan hadisan irinsu hujja ne a kan dan shi'a kuma hujja ne a kan ahlus sunna. Amma hadisan da bangaren yan shi'a kadai ne suka rubuto, bangaren malaman ahlus sunna ba su rubuto ba, wannan hujja ne ga kudin shi'a, ba hujja bane ga dan shi sunna. Ba za mu kafa musu hujja a kai ba. Ina fata ana bayyana. Ba za mu kafa wa ahlus sunna hujja da littattafanmu da hadisan da mu ne kadai muka yi imani da su ba su imani da su. Haka nan kuma hadisin da ahlus sunna ne kadai suka ruwaito, malaman su ne suka ruwaito, duk
saboda haka kada ka ɗauka mana hadisi ka ce Buhari ya ce Muslim ya ce, sai daidai hadisin da Buhari ya ce Muslim ya ce kuma muka ga irin shi a cikin littattafan, saboda kusan yawan hadisan an samu inda ingantacce, amma akwai hadisai jabu wanda za mu tabbatar cewa an ƙirƙira hadisai tuli wanda jabu ba su da inganci. To idan wa'annan jabu hadisan suka sulale muka zo cikin littattafan da su inganta ba, ko da kun yi da'awar inganci ba za mu karɓa ba, kuma kan kama mu hujjar su. Kenan a cikin bahasu za mu yi ƙoƙari duk abin da ya inganta na hadisi a wajen shi'a da suna ta wannan mawar intifaki irin shi ne za mu kama hujjar shi. Abin da aka sha babban tsakanin mu da ku ba hujja bane a gare ku, wanda muka saba ku ba zai zama hujja a halin suna ba, haka nan wanda mu muka saba kuka ruwaito ba zai zama hujja a kan. Ina ba ta an gane wannan ka'ida kenan. Wata ka'idar muhimmiya da ya kamata a fahimta shine mai shine malaman ilimin rijal a tsawon tarihi, musamman bayan rigima tsakanin Imam Ali da Muawiya, lokacin da mulki ya zo hannun Muawiya da abin da ya biyo baya, an samu ƙa'idar da aka kafa tushe na jarhi da ta'dili a bisa mabna na Banu Umayya, wanda duk gaskiyarka duk amanarka matukar kana son sai na Ali to za a aiwatar, za a bata. Kuma duk kasantuwa kamar reci mutumin banza idan dai ka shahara da zagi Imam Ali da kin Imam Ali to hadisan ka ingantacce. Na zo da tattabai sun tabbatar muku da wani ɗan misalin kaɗan a ciki. Kenan a nan gurin wata ƙa'ida da ya kamata mu amince da ita shine tun da mu da kuma yadda da alƙur'ani da hadisi, in an yi magana ma mu a nan kasar wayanda suka shahara da babatun cewa sai ka kawo wani Qur'ani da hadisi za mu samu cewa su ne ɗan nan gurin, haka da kuma don haka idan annabi ya ce ya faɗa a hadisi cewa mai sifa kaza magaryaci ne, to duk malamin rijalin da ya ce mana mai gaskiya ne ba za mu ɗauki maganar su, saboda mu a wajen maganar manzala ita ce mai ita ce farko ba maganar ƙarfi ba. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kamar yadda idan manzon Allah ya ce mana wani mutumin kirki ne wani mu'mini ne, sai malamin rizal ya ce kamar yadda malamai sun sani irin su wai sun karani wani mutum ne ya yi zamani da manzo Allah amma bai manzo Allah ba, mutumin Yaman, saboda tsananin soyayyar sauran Allah ya kan cikin shi ma'aiki yana daga Yaman manzo Allah yana Madina. Akwai lokacin da mahaifiyarsa makauniya ce ba ta gani, ta ba shi lokaci ‘yan awoyi ya maka yana so shi kadai da kuma danta ga shi ma ta gani shi yake masa hidima, ta ba shi lokaci ya kai Madina amma lallai ya dawo, ta ba shi lokaci ba ya san ya saba masa. Yana zuwa Madina shauki na san manzon Allah da kuma Allah na yake da shi sai samu manzon Allah ba da kuma ga lokacin da mahaifiyarsa ta gaya mai yayi haka ita manzo yana zuwa masallaci shi ce wai sun karani ya zo ƙanshin saboda soyayya da ke tsakanin su duk musulmi sun ranto wani, amma kasantuwar wai sun karani dan shi a sai na Ali malamai kan kurta da suka ce shi ba su karani ire-iren su. manzo Allah ya ce wa Abubakar da Umar sai na Abubakar da Umar su in sun haɗe shi su nemi musu addu'a. Ire-iren wannan suna da yawa, saboda haka mu a wajen maganar wani malamin rijali saboda mai saboda yana da matsala ya yi yaki da Muawiya da Siddiq, don haka wannan ya zubar da mutuncin shi a wajen mutum bai yi in kama ba ma labarin da kuma bai. Malamin lokaci ya yi da za a fara aiki zan kawo samfuri ga wani malami wanda wani ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai kuma sabai ma ya zama da Imam Sadiq da Imam Bakr. Za mu ga yadda saboda kawai shi
ahlul bait ne yadda aka mai da shi makareci. wannan kuma mizan ijtihad mujalladi na 1 shafi na 271 rakami na tarjama namban tarjama wannan shine 1014 mizan ijtihad wannan littafin na zahabi abi abdullahi muhammad bin ahmad bin usman zahabi wanda yana ɗaya daga cikin jigajigan malaman jarwar ta'adil a duniyar suna kuma mutanen ibn taymiyyah ga abin da yake hakaituwa dangane da asbaq bin nubata al-hanzali al-majashi'i al-kufi wannan bawan Allah din yana ɗaya daga cikin sahabbai imamai yana da ruwayoyi wayanda suka bata mai suna a wajen irin su zahabi sauran malamai irin su ga abin da ya rawaito an Ali bin Jarwar Harwar an al-Asbad bin Rubata an Abi Ayyub an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu irwaye da ya rawaito daga Abu Ayyub al-Ansari cewa amarna bi qitalin nakisina wal fasiqina wal mariqin. Abu Ayyub al-Ansari ya rawaito yake daga shi Asbad bin Rubata cewa manzo Allah ya hore me yaki nakisai wanda suka warware baya su ne mutanen jama'u daga bayan da zafi bayan shi da qasitin su ne mutanen Muawiya mutanen Sufyan da mariqin su ne khawarijawa. قلت يا رسول الله ما أمان أبو أيوب الأنصاري يا الله تعالى وعلى مياه قال ما علي بن أبي طالب تعالى علي بن أبي طالب ونقول ليلة تسكين الوالد وإن إن أكرم تسوء من أو تنوى يرويت وروى جعفر بن سليمان عن محمد بن علي الكوفي عن سعد الإسكاني عن أسبق بن نباتة قال علي إمام علي ناتشيوا إن خليلي حدثني مسوينا والله يبان الأباري أني أضرب ب17 تمضين من رمضان za a sare ni a ranar 17 na watan Ramadan وهي الليلة التي مات فيها موسى وأولا درب بها من موسى رسول وأموت ب22 تمضين من رمضان وزوج بعد على 20 رمضان وهي الليلة التي رفع فيها عيسى itace a ranar da aka daga annabi Isa zuwa sama irin da yawa shi to ga abin da suke faɗi dangane da shi Abu Hatim ga abin da ya faɗa layyul hadith wa qala al-Uqayli yace kana yaqulu bir raj'a kaji suka ce hadisin shi na da sai Uqayli yace yana da ra'ayin raj'a ga littafi na raja'a wanda daga cikin malaman shi'a ne rubuta shi ar-raja'a fil masajid al-fariqayn wata zami magana sosai akan raja'a ya ake nufi da raja'a saboda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kuma da shi a shi wanda mu mun san menene raja'a kuma me yake inganta ra'ayin saboda yana da ra'ayin raja'a don haka bari a kai shari'a ce makarici wa qala ibn Habban yake cewa kutina bi hubbi Ali an jarabe shi da san Ali fata bin tsammat saboda haka ya zo da matsaloli saboda an jarabe shi da ne da san Ali fastahaqqa min ajliha tar saboda haka ya cancanci a kyale shi a kitar ban hadisansa saboda ne sai shiga sayyidina Ali wannan laifi ne to bari mu ga wanda yake kin sayyidina Ali shi kuma shi ne za a ce mishi
kun ji ra'ayin su kan masoyin sayyidina Ali ko tun da shi masoyin sayyidina Ali ne duk da suke shi ya cancanta kyale su saboda yana son sayyidina Ali. za mu gani a hadisi shin sayyidina Ali aibi ne da ya kamata a kyale hadisi mutum to bari mu ga makin sayyidina Ali. wannan littafin tahzibun tahzib ne jama'a kalla za ka same shi a mujalladi na 2 shafi na 105 rakamun tarjama numban tarjama 1394 zahabi. wannan littafin ga abinda ɗaya daga cikin mashahuran makiyar sayyidina Ali amma kuma yana cikin rijalu na hadisin Buhari wanda Buhari ya maka cewa yake fitar da hadisi saboda haka wanda ya ce mana dan me muke watsi da wasu hadisan na Buhari mu yadda da su ba. za ku ga ana mana rashin kunya a ce mana isnad wayannan masu da awon sanadi suwaye malaman su da suwa suke dogaro wayannan nawasu makiya sai na Ali bari mu gani. Haris bin Usman bin Habri bin Ahmad bin Asad al-Rahdi al-Mashriqi shi wannan Haris bin Usman din bari ku ji malamai da irin maganganun da aka yi a kansa. na farko dai ƙanan mufaddin bin Ghashan yuqalu fi Haris ma'a tathabbuti innahu kana sufyaniyyan. magana ta farko cewa shi Haris din nan ana faɗi dangane da shi tare da hadisan su tabbatattu ne sai dai shi sufyaniyyan ne. me ma'ana sufyaniyyan? Banu Umayya waɗanda suka yi mulki daga baya sun kasu kashi biyu. akwai waɗanda ake ce musu farkon Usman menene Sufyani wa farkon Marwani ƴaƴan Abu Sufyan wanda ya yi manzon Allah shekara 20 mijin Hindu su Muawiya su Yazid da ire-iren su waɗanda su ake cewa Sufyaniyawa. to shi wannan mutumin yana ɗaya daga cikin mabiya wannan khandidin na Banu Umayya bangaren su ne. akwai kuma wayanda suka zo suka mulki wanda bangaren Marwan bin Hakam ne su Abu Malik bin Marwan da ire-iren su. to shi wannan ba su fiya ne. bari mu ji wasu magana a kan shi. qala Abdu bin Ali kana yantaqisu aliyan wa yanalu minhu. ya kasance yana nakasta Ali yana aibata shi. وكان حافظا لحديثه يا محدث حديثه. وقال في موضع او وجه wannan mutum yake cewa sabtun shadidun ta'amul ala Ali yace kai yana da hadda amma da yana tsananin kai hari wa sayyidina Ali. dan an yabi hadisin shi ko bai kai hari ba sayyidina Ali don ya isa. وقال ابن عمار يتهمونه أنه كان ينتقص عليا ويرون عنه ويحتجون به. yace wannan suna tuhumar shi cewa kai na su kan sai na amma kuma tare da haka suna ruwaito hadisansa suna kan hujja da shi wala ya turku da ba sa kyale shi. وقال حسن بن علي الخلال kan wannan mutum ga abin da yake cewa sami'tu Imran bin Ibban naji Imran bin Ibban sami'tu Haris bin Usman naji Haris bin Umar yaqulu yana cewa shi wannan mutumin Imran bin Ibban yake cewa naji Haris wannan mutumin da yake magana yana cewa la uhibbu katla ni ba na san Ali saboda ya kashi kai وقال أحمد بن سعيد الدارمي أنا أحمد بن سليمان المروزي تجمعنا من معلومات علم الرجال يجي سمعت إسماعيل بن عياش قال يأتي إسماعيل بن عياش ناتشوا عادلت حريث بن عثمان من مصر إلى مكة فجعل يسوق عليا ويلعنه.
ina marasa kunya masu cewa yan shi'a na zagin sahabbai. wannan mutum yana cikin malaman da Buhari yake rawaito hadisi sa bari karama ne ta Ismail yake cewa shi wannan Ahmad bin Sulaiman al-Marwazi yake cewa sami'tu Ismail naji Ismail bin Ayyash qala daga dan Ayyash na cewa adaltu Haris bin Usman ni da kaina ne dai tafiya tare da Haris bin Usman min Masar ila Makkah tafiya ta kawo tun daga Misr zuwa Makkah muna tafiya a hanya fa ja'ala yasubbu aliyan wa yal'anahu ya shiga tsinewa Ali shi da zikirin shi akan hanya yana la'anarsa yana zagin Ali ya subbu aliyan wa yal'anahu gashi jama'a malam da rubuta musu da lissafi tahzib nawa na ibn Hajar al-Asqalani wannan hadis ibn Hajar al-Asqalani ga wani daga cikin abin da mutumin da yake kala ibn Habban akwai wata kwaya صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد bari takaita ku daga daya na ƙarshe ibn Hibban da Malik Buhari shi yake cewa kana yal'anu aliyan bil ghadati 70 marra wa bil ashi 70 marra فقيل له في ذلك فقال هو القاطع رؤوس آبائي وأجدادي ابن حبان malam Buhari yake yin shaida a kan wannan mutumin Haris yake cewa Haris kana yal'anu aliyan ya kasance yana la'anan Ali bil ghadati 70 marra da asubahi ana sallar asuba zikirin shi na safe zai la'ani sayyidina Ali so 70 wa bil ashi 70 marra zikirin shi na yamma so 70 faqila lahu zai la'ani sayyidina so 70 da sassafe so 70 da yamma faqila lahu fi dhalik aka ce mishi me yasa kake tsine mai faqala huwa al-qa'i'u ru'us aba'i wa ajdadi shine ya tsara wuyan kakannina da iyayena wannan shine mai Haris bin Usman ban faɗi me magana su Buhari a kansu صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد barka ji maganar malamai dangane da wannan bawa Allah wanda yake tsine wa sayyidina Ali irin wannan zinari qala Ali bin Ayyash na farko mutum bai da littafi da kayan shi kawo hadisai amma su hadin da ka sun sa littafi jama'ana hadisahu fi daftarin nahwa 200 hadis fa atainahu bihi faja'ala yata'ajjabu min kasrati yace mun rubuta hadisan wannan mutumin Haris bin Usman a cikin daftari muka kawo mai sai da ya geta ya zarce 200 shi da kanshi ya nuna mamaki yawan hadisai wa qala sa'in tarihi al-hifzin lam yakun lahu kitab innama kana yahfaz yace ai bai da littafi kawai hadda yake la yustalafu fihi amma ba a sabani akan sa sabtun fil hadith hadisan suna da inganci suna da tabbatuwa wa qala mu'az bin mu'az haddathana haris bin usman shi wannan mutum Usman bin Usman yake cewa hadith wannan haris bin Usman ya ba su labari yace wala a'lamu anni ra'aytu bi-shami ahadun ufaddiluhu alayhi yace wallahi ba zan
iya samu duk shan gaba daya wani mutum da zan iya bibitawa kamar shi wannan mai tsinin sai na da wato duk shan an san shan da ne siriya da bauta da falastinu da lafiya a yanzu babu mutum mai darajar shi a wajen shi wanda ya fi wannan mai tsinin sai na da su 70 da sani su 70 wayannan su ne malaman ilmin rijali a kan wajen wayannan yin salafiyar da suke mara shi duniya da cewa hadisai ne shi a wasu san hadisi ko wasu san tare da wasu san tare wayanda ke mana rashin kunya suna cewa yan shi'a suna zagin sahabbai amma bari ka ji kan wannan mutum wakalan ujri an abi dawo abu dawo da yake cewa shi yi haris kullum siqat abu malaman haris dukkan su suka ne qal wasu alfa ahmad bin hanbal anhu yace na tambaya ahmad bin hanbal kan wannan mai ido sai na haris ya yake fa qala siqatun siqa siqa ne kuma siqa ne mai gaskiya ne wato hadisi dogo saboda karfin ingancin hadisin wa wannan mutum wanda ya tsani sai na wanda ke tsino sai na wannan bakin sai na amma suka ce suka wa qala aidan laysa fi shani asbatu min haris ya kara cewa duk sham ba wanda yake harisu tabbatar ruwaya da inganci wa qala ibn al-madini lam yazal man adrakna min ashabina yuwassimu ya ce bai bushe ba daga duk wanda muka riska na sahabbai suna cewa hadisi ingantacce ne suna cewa suka ne juhaim bin himsi ya ce jayyidul isnad sahihul hadis kaisa hadisin shi ingantacce ne bukhari da ya zo yake cewa kala bukhari kala abu yaman kana haris ya tanawala rajulun summa taraka buhari saboda yana so da rufa da su sai jarin da ya kasance yana dan sukan wani mutum ya masa kwaye wai sai ya bari za a gane ya san waye a ƙarshe ibn hajar zai tabbatar ya san waye ya san sai ibn hajar saboda shi mutumin ya faɗa buhari ya ce abu yaman yake cewa ya kasance yana sukan wani sai ya bari ahmad bin yahya yake cewa daga ahmad bin hanbal hadisi sahihul hadis illa annahu yahmul ala hadisan shi tabbace ne sai dai yakan soki sai na yakan kaiwa imam ali haka nan suka dace da farko da a kansa wannan hadisin da ya sai na so idan irin wannan mutumin shi ne to bari ka ta karshe abinda ibn hajar ya faɗa a kansa yake cewa inna ma akhraja lahu al-bukhari li qawli abi al-yaman warda an qasam kama ma qala zalika wallahu a'lam yace abinda ya sa buhari yake ciro hadisi daga wannan mutum saboda ayya an ce mana wai ya matsi ne sayyidina ali wannan mutumin ingantacce ne to bar mutum ne manzo Allah makin sayyidina ali ne zakin sayyidina ali ya matsayinsa yake wannan littafin khasa'is ne amma ba ba an yi wancan wanda suka ce tahzibi san ga wani salafi ya ce ya yi mai tahzibi ya kan tace wanda ya tace to wanda suka tace kenan wannan tahzibul khasa'is nawa na nasa'i shafi na 76 bari mu ga ruwaya guda ɗaya da na fitar a cikin tazini shafi na nawa 76 ga ruwayar na farko kafin karanta malam nuna musu abin da
mai ta'alimi ne yake cewa ismaruhu sahihun isnadun za a ga rakam hadisi shi ne hadisi na 86 ga shi nan shi ne hadisi na 86 isnadun sahihun isnadin shi sahihi ne waye da za mu dawo wanda ba su sassa ce a yana da kwarawa a wanda suka yi sahihi ga abinda yake cewa zakar kaunin nabi man sabba aliyan faqad sabbata ya ambaci fadin manzo Allah ya zagi Ali ya zagi akhbarana al-Abbas bin Muhammad ad-Duri qala haddathana Yahya bin Abi Bukayr qala akhbarana Isma'il an Abi Ishaq an Abi Abdullah al-Jadli qala دخلت على أم سلمة شنو رواية يجتوى ناشد ولا أم سلمة فقالت تجتوى أيسوق رسول الله فيكم تجتوى وننسى وتابعين أيسوق رسول الله فيكم ينزع أبدا ذلك من ذنب الله أتكمكم كنا غني أنا ذلك من ذنب الله أتكمكم قلت إن تشيء وانا برواية أبي عبد الله الجدلي يبقى سينا سبحان الله وانا معاذ الله يا كتابه وانا سبحان الله نتشوف معاذ الله قالت سيتشي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فقال فيقول ناجم أن الله صلى الله عليه وسلم ينا شيوا me ma na yana cewa wato ya kasance yana yawan maimaita wannan magana ne me yake cewa man sabba aliyan faqad sabbani wanda ya zagi ali hakika sai da yawo da kan malaman ilmin lugha suke cewa al-qad idza dakhala ila fi'l madi tadullu ala at-tahqiq wa at-ta'kid lokacin da aka sa kan ya zama ya shiga fi'il madi yana da karfin magana ne karfafa shi da tabbatar da shi man sabba ali mutum zalo wanda ne ya zagi ali fakat sabbani hakika ne ya zagi yau da wanda ya zagi mazalo akan wannan hadisi wanda suka ce isnaduhu ne sahih waye ya ce shi muhaddiqin wannan riwaya din Abu Ishaq al-Huwaini al-Athari Hijazi bin Muhammad bin Sharif shine muhaddiqin wannan littafi haddakahu wa kharrajahu wanda irin wanda suke shiga suna yin yawan takikan da mafi yawan su ɗan salafiya saboda gudu suna son sai sun tace wasu hadisan su raunana su tare da irin wannan ruwayoyin da waɗannan magiya sai kalin yawancin su duk su masu wato ba su iya sai da suka sulale da yadda suke da guduma na sukan hadisai gaggabu sai da yawan waɗannan suka kasa kareta su man tabba aliyan baka sabba da maka shi waɗannan mutanen malaman rijalu suna cewa ne sahihul isnad ahmad bin hanbal yana ce mishi siqatun siqa mutumin da ke tsina sai na ali so 70 da me da tsaka so 70 yanzu fi sabilillah shi sai na ali ba sahabi bane kaddara bai da wannan imanin cewa shi dan uwan manzon Allah shine mutum ba da tsara shine baban Hassan da Hussein shine wanda manzon Allah gaba ɗaya yana koma zuwa gare shi babu wani jini na manzon Allah a duniya wanda ba cikin Fatima da Sayyidina Ali bane kaddara duba da amma dai a ce yana cikin sahabbai ba ku kuke cewa ba zai yi sahabi ba ba kuke tuma yan shi'a da cewa suna zagin sahabbai ba ya aka yi wanda ke tsina wa sayin na ali so 70 da sai so 70 da yamma ya zama hadisin shi ingantacce alhali manzo Allah ya ce man sabba aliyan faqad sabbani wanda ya zagi ali ne ya zaga da yake shin wanda yake kin sayyidina ali
yana iya zama mutumin kirki. Wannan tarihin khulafa ne na Suyuti, shi ma a duba tarihin khulafan nan na Suyuti za ka samu wannan a cikin shafi na 148. tarihin khulafa na Jalaluddin Suyuti shafi na 148. wannan wayar da rubutun yayin kana ƙasa sosai za a ga rawahu Ahmad bin Hanbal wa qala Sheikh Shu'aib al-Arnaud isnaduhu sahihun. ko da ba iya gani ba da Allah mutum zai iya komawa ya rubutun yayin kana. wannan ruwaya din Ahmad bin Hanbal da Abi Al-Qubayl qala shine rawaito na hadisi yake cewa jama'a aliyun annasa sanata 35 fi ar-rahaba thumma qala lahu anshudu Allah billahi kullu imrin muslim sami'a rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul يوم غدير خطب ما قال لما قام فقام إليه 30 من الناس فشهدوا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كنت مولاه فعلي مولاه اللهم وال من والاه وآد من آداه. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على ga abinda mai ruwaya yake cewa wanda ya taƙiƙi waye ya taƙiƙi wannan littafin za mu gan shi Ahmad bin Usman bin Ahmad shi ne ya fitar da hadisan ya yi taƙiƙi. Ga abinda mutum yake cewa wannan bawan Allah ne me yake faɗi yake cewa rawahu Ahmad bin Hanbal ya ruwaito wannan hadisi shine hadisi na 1018,815 hadisi na 18,815 a cikin musnad na Ahmad bin Hanbal. wa qala Shu'aib al-Arnaud shine yayi taqiqin wannan littafin na Ahmad bin Hanbal yake cewa isnaduhu sahihun rijaluhu thiqatun rijalu shaykhain yace wannan isnadun wannan ruwaya din yanzu ba karanta sahihiya ce rijalun sarjali ne na sahih Buhari rijali shaykhain Buhari da Muslim duk sun dogara da waɗanda suka rawaito wannan hadisi. Me ya faru? Abin Tufil yake cewa jama'a aliyun nasu sayyidina Ali ya tara mutane su waye wayannan mutanen da suka rawaito hadisi wajen manzon Allah ya sunan su sahabbai wayanda suka ji daga manzon Allah kai tsaye yake cewa Imam Ali ya tara mutane sanati 35 a shekara ta 35 fil rahaba a cikin farfajiyar masallacin Kufa su makala lahu sai dana Ali ya ce wa yadda mutanen an shudu Allah billah ina hada ku da Allah don Allah kullum ri'in muslim kowane mutum musulmi sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu yaji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yawma ghadirukum ranan ghadirukum ma qala lama qala yana cewa abin da ya ce a kaina ya tashi faqama ilayhi 30 min an-nas sai ga sahabbai mutum 30 daga cikin mutane wanda suka ji daga wajen manzon Allah bayan wasu sun rasu kuma ba a Madina ba a Kufa sahabi 30 suka tsaya suka yi shaida sun ji daga manzon Allah ga hadisin nan
Shu'aib al-Arnaud ya ce sahihi ne, rijaluhu rijalus siha, fa shahidu suka tsaya suka yi shaida anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa ali maula. حكى علي بن ابي طالب اللهم صل على محمد وآل محمد. wanda duk nake shugabansa to alma shugabansa. sai manzo Allah ya kara ya ce Allahumma wali man wala, Allah ka jibinci lamarin wanda ya jibinci lamarin Ali, ya nuna kauna da wilaya wa sayyidina Ali. Wa adi man ada, Allah ka kika wanda ya ki Ali ya gaba da Ali. wannan ruwaya ne wacce aka yi intifaki ga wannan ziyara ɗin ta Allahu aliman wala wa aliman ada yana ɗaya daga cikin abin da Ibn Majah ya fitar a muqaddima daga Barra bin Azib. Shi kuma Albani da ya zo cikin littafin shi silsilatul ahadith sahiha sai ya ce ingantacce ne, shine hadisi na 1750 a cikin silsilar hadisi sahiha. wannan karin da Ibn Taymiyyah ce ƙarya ne mawdu'i ne, hatta Albani ya inganta cewa Allahumma, dan shi hatta Ibn Taymiyyah ya yarda cewa man kuntu mawlahu fa hadha ali mawlahu, ya ce wannan ya, amma Allahumma wali man ada, Allahumma wali man wala wa adi man ada, ya ce wannan ƙarya ne babu. to Ahmad bin Hanbal ya fitar sun inganta hadisi, hatta Albani ya ce ingantacce ne, gaje silsilata hadisi sahiha shine hadisi na 1750 za ka samu wannan hadisi ya inganta cewa wanda ya ke zai na Allah ka ƙi shi, wanda ya ke zai na Ali ka tsage shi. amma tare da haka ga wani mutum jama'a bayan da baki sewa sai na Ali, amma tare da haka ya cancanci kauna da soyayya. abin a so shi ne, abin a yabe shi ne, abin a daure mai gindi. to wannan shi ne khamdin da muke ce mishi ma'alimin islamin umawi, wanda daga baya za mu tona asirin wayannan mutane. suna cewa in sha suna tafiya da gaske ne, daga baya duk ba su sai nuna menene yasa yan shi'a suke tafiya, saboda kashe su ake yi. amma kuke da daular, kuke da komai a tsawon tarihi, kun samu daurin gindin mahukunta, kuna tare da su. to me yasa kuke koyo mutane? ya tabbata cewa zagin sahabbai da ake magana a nan ba da gaske suke yi. inda gaske ne da yasa mai zagin sai na Ali hadisi shi inganta, shin shi baya cikin sahabban? yana cikin kowa ya ciki jama'a. to me yasa ake alkhairu bin kiyalai irin abinda siyasar duniya ta yi take, irin wannan zalincin da muke ganin kasashen yamma suna yi wa musulmi a Falastinu. idan ba Falastinu ya bai da martani akan irin ta'addancin da bai hudu yake mishi sai ya ce dan ta'addanci. alhali kasarsa aka ce aka mamaye, ana mishi kisan gilla, sai majalisar ɗinkin duniya da kowa sai a ce mishi dan ta'addanci. shi kuma bai hude da yake da makami, in ya kashe Falastine kare kansa yake. to irin wannan ma'aunin da yake amfani da shi a siyasar duniya wanda muke gani yau ya faru a tarihi. idan da gaske ne ana son a kiyaye hurumin sahabi, to sai na Ali ya kamata shi irin waɗannan mutanen da muke ganin su a cikin littattafan yaro a tsokanon su a karyata hadisansu, saboda ire-iren hadisan wayannan mutanen jabu ne. insha Allah a zama na gaba za mu kawo ishara akan yadda ya tarifin hadisi ingantacce mashahuri a cikin sauran littattafai. shi ne wannan hadisi bin Usman
inda yake nuna cewa hadisin da manzala ke cewa anta minni bi manzilati haruna min musa illa qawla nabiyya ba'di. Wani hadisin da Buhari da Muslim da dukkan malamai suka kawo shi mutawatiri ne, ba kawai tawatur ma'anawi ba, hadda nan lafazi anta minni bi manzilati haruna min musa raga lafazin ma'an ruwaito shi daban-daban da gurare daban-daban a munasaba bi manzilati haruna min musa. amma mutumin da ya tarihi shi ya ce bayan da mutane suke ruwaitowa ba ne. so insha Allah a zama na gaba za mu yi shara kan haka nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya gane da mu gaskiya ne ba mu yi kwabi. Allah ya sanya mu cikin masoya wanzu na gaskiya da sahabbai managarta. Allah ta'ala ya sanya mu cikin wa'anda za su yi kokarin dinki al'umma na Allah ba warda za mu shiga al'umma ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على محمد وآل محمد